Wato ƙawata ina faɗa miki ranan nan juma'an da ta wuce da na fito garin nan in kin ga yadda ake rana. Ki dai bari kawai, ai abin ba a magana. Allah ya bamu wucewa lafiya. Amin ya rabbi. Me ido na ke gane min? Aisha, wancan ba 'ya'yan Saude nake gani ba? Su ne. Subhanallahi. Kai, ku zo nan. Ke ya aka kika fito daga gida ba riga? Kai ina wandonka? Kada wanda na sake gani daga yau ya fito daga gida ba kaya, in ba haka ba na gan ku wallahi sai na muku duka. Ku koma gida ku ce wa ummanku an ce ta saka muku kaya, kada wanda na sake gani ya fito ba kaya. Aisha ki ga wannan abun fa dan girman Allah. Ana wata ga wata. Shine ga lamarin da ake ciki, amma sai bari ake yara suna fitowa ba kaya a jiki. Kuma wallahi iyaye ya kamata su dinga kulawa. Suna ji fa a garin nan sai dai ki ta ji an yi fyaɗe a nan, an yi fyaɗe a can, an yi a can, an yi a can, abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, amma wasu iyayen sai ƙara sakaci suke yi. Ya kamata a duba wallahi. Saman nan akwai ta da son cin abinci. Ai gwara ta ci ta yi ɗan. A'a ke Aisha kalli yaran nan fa karɓan alawa suke a hannun wancan mutumin. Gashi nan a cikin mota. Sun ma san shi ne? Ta yi ba komai. Ban gane ba komai ba. Kin san ai yara da alawa. Wane irin na san yara da alawa? Ta irin haka ne fa masu aikata wannan mummunan abu, masu aikata fyaɗe, ta haka fa suke jan yara a jiki ta hanyar da yaro zai saki jiki sannan su afka masa. Ya zaki ce ba komai? Ki kalli mutumi a cikin mota yana miƙo wa yara alawa yana washe musu haƙori. Kika san gobe in ya zo da me zai zo, ko kuma ya sa su a cikin mota ya yi gaba da su, ko abin da ya fi wannan? Haka ne fa, kin yi gaskiya. To mana su ma iyaye su daina bari idan haka tana faruwa. Ya za a yi a bar yara su fito? Kalle su don Allah, ga 'ya'yan maƙota ga subhanallahi. Ke dai bari kawai. Ya kamata iyaye su sa ido akan abin da 'ya'yansu suke yi. Wallahi sai a hankali. Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi.